إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه ولا شريك له في حكمه ولا شريك له في ربوبيته ولا في ألوهيته، فبارك الله في علياء عزته وجل معنى فليس الوهم يحويه، فجوده واسع لا شيء يشبهه ولا شريك له لا شك لي فيه، لا عون ينصره لا كون يحصره لا شيء يظهره لا كشف يبديه، حارت جميع الورى في كنه قدرته وليس تدرك معنى من معانيه، سبحانه وتعالى في جلالته لطفا وعزا تعالى في تعاليه. وأشهد أن نبينا وحبيبنا ورسولنا وعظيمنا وشفيعنا وقائدنا وأسوتنا ومربينا ومرشدنا وموجهنا وأستاذنا محمد رسول الله صلى الله وسلم وبارك وأنعم على رسول الله. عدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما ودون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. قد لامني فيه الجهول ولو درى معنى الهيام به لكان مساعدي، فأنا المحب ومهجتي لا تنثني عن وجدها وهيامها بمحمد. يا رب صل على النبي محمد واجعله شافعنا بفضلك في غد، فلقد علمتك منعما متفضلا فلذا دعوتك فاستجب لي سيدي. الله زاد محمدا تفضيلا وهباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء صدق عامر صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم حينا على سنة رسول الله وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه واسقنا بيده الشريفة من حوضه المبارك شربة هنية روية مريئة لا نظمع بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. أما بعد عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله عباد الله. يقول الباري عز وجل في محكم تنزيله وهو أحسن القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. هذه الآية الكريمة عباد الله تعد أصلا في محاسبة النفس ومعاتبتها، بل إنها تدل على وجوب محاسبة النفس ولومها على تقصيرها في جنب الله. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى: المؤمن قوام على نفسه يحاسبها لله، وإنما خف الحساب على قوم حاسبوا أنفسهم في الدنيا، وإنما شق الحساب على قوم يوم القيامة أخذوا هذا الأمر من غير محاسبة. وهذا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا، وتأهبوا للعرض الأكبر على من لا تخفى عليه أعمالكم، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. وقال ميمون بن مهران: لا يكون العبد تقيا حتى يكون محاسبا لنفسه أشد من محاسبة الشريك لشريكه. عباد الله، تأملوا قوله تعالى: ولتنظر نفس ما قدمت لغد، فقد قرب الله عز وجل هذا اليوم وأخبر عن دنوه ومجيئه فوصفه بهذه الصفة.
فيوم غد قريب وهو آت لا محالة. فالكيس من جان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكم منا من يقف مع نفسه وينظر إلى أعمالها، فإن كان فيها تقصير تممه وكمله، وإن كان عصيانا تاب واستغفر وقلع، وإن كان طاعة لله حمد الله وداوم على ذلك واستمر. فمحاسبة النفس تقود الإنسان إلى كل خير وفلاح، كما أن إهمالها واسترسالها مع شهواتها وعدم منعها من أهوائها يوقع في الهلاك والهاوية. قال الله تبارك وتعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يا نفس توبي فإن الموت قد حان، وعص الهوى فالهوى لا زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقتنا لقطا فتلحق أخرانا بأولانا. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا كثيرا لربي دائما أبدا في السر والجهر في الدارين مسترد. ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعيد، وأهل بيت النبي والآل قاطبة، والتابعين العلا للدين هم عضد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من غير أن يعدلوا عما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد، وأحمد الله منه العون والرشد. ثم أما بعد أيها المسلمون، إن محاسبة النفس تكريم لها وصيانة، وإن إهمالها تضييع لها وإهانة. قال تعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ويقول الحكمي رحمه الله تعالى: وأوقف النفس عند الأمر هل فعلت والنهي هل نزعت عن موجب النقم، فإن زكت فاحمد المولى مطهرها، ونعمة الله بالشكران فاستدمي، وإن عصت فعصها واعلم عداوتها، وحذرنها ورود المورد الوخم. معاشر المسلمين، تزودوا بالأعمال الصالحات فإن الأنفاس تعد، والأعمال تذهب ولا تعود، ويحصيها الباري تبارك وتعالى. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. تزود للذي لا بد منه، فإن الموت ميقات العباد، وتب مما جنيت وأنت حي، وكن متنبها قبل الرقاد. فما لك ليس يعمل فيك وعظ ولا زجر، كأنك من جماد. فلا ترضى لذي الدنيا صلاحا، فإن صلاحها عين الفساد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟
ستندم إن رحلت بغير زاد وتشقى إذ يناديك المنادي. نسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنه يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. نسأل الله عز وجل السلامة ونعوذ به من الغوايا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائهم وعلى أعدائك يا رب العالمين. اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين، اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم فك أسرهم، اللهم فك أسرهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم تقبل شهداءهم يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. باهك أن أوا مسلمي أبنده هدوبا تي بياني أكنشي هدوبا تي bayani ne akan wata aya da Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul hashiri. Allah madaukaki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kuma kowace rai ta dubi abin da ta aikata domin gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai bada labari ne tiryan game da ababen da kuke aikatawa. Wannan aya ‘yan uwa musulmi tana cikin wato ita ce kan gaba, ita ce tushe a wajen bayanin kowane ɗan adam ya je ya binciki zuciyar shi, ya ɗora bincikar kanshi da kanshi, ya ɗora zargin kanshi, ya ɗora wato binciken kanshi a inda ya samu kanshi akan daidai, ya ƙara wa kanshi ƙarfi, ya ma Allah godiya wanda ya ɗora shi akan daidai. Wannan aya ‘yan uwa musulmi tana nunin cewa wajibi ne musulmi ya ɗora binciken kanshi, ya ɗora zargin kanshi, ya ɗora zargin kanshi a wajen tawayewa da yake da kasa cika umarni da kuma kasa hannuwa game da hani na Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sai Hassan al-Basri Allah yi mai rahama yake cewa mai imani kullum yana tsaye akan kanshi da kanshi, yana binciken kanshi saboda Allah. Idan wato yace hisabi ya zamo mai sauki ga wasu mutane ranar alkiyama saboda sun dora binciken kawunan su tun a nan duniya. Hisabi ya zamo mai tsanani akan wasu mutane ranar alkiyama saboda sun yi watsi da kansu, ba su binciken zuciyansu tun a nan duniya. Ga amirul mu'minin nan Umar, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya miƙe yake cewa al'umma ku binciki kawunan ku kamin a bincike ku yi wa kanku hisabi kamin a yi maku hisabi. Yace ku auna kawunan ku kamin Allah ya auna ku da kanshi, sannan ku yi shiri, ku yi tanadi domin bujurowa da za a yi da ku a cikin wani babban yini mai girma, yinin da za a bujiro da ku gaban Allah, ɓoyewa ma ba za ta ɓoye ma Allah ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yace kowace rai ta dubi abin da ta aikata saboda gobe, ba ana zancen gobe asabar ba, ana zancen gobe lahira, gobe alkiyama. Allah ya faɗi wannan yinin da wannan salon domin saboda ya tabbatar da cewa kusa yake, kuma zai zo ba makawa, ko mutum ya shirya ko bai shirya ba, yini ne wanda babu makawa, babu tantama sai ya zo. Don haka wanda yake da kaihin hankali mai basira shine wanda yake makan shi bincike kuma yake aiki saboda abin da zai zo bayan mutuwa. Wanda yake kasashe shine wanda ya bi son zuciyar shi, duk abin da zuciyar shi take so sai ya rakata, kuma daga baya tsayana ma Allah gurin samun dace bayan ya biye ma son zuciyar shi. Kaɗan daga cikinmu ake samu ‘yan uwa musulmi wanda yake tsayawa ya ɗora binciken kanshi,
shin mi ya aikata a yinin nan nashi gaba daya lokacin da ka zo kwana ka ɗaga kanka ka dubi tun da sahiyar Allah ta waye har zuwa wannan lokacin mi ka aikata ayyukanka na alkhairi su suka yawa ko na shari wani irin alkhairai cikin alkhairan da Allah ya umarni a aikata duka ka aikata su kaf ababen da Allah ya yi hani game da su duka ka nisance su ka hane su wa ka taimaka wa ka agaza ma wa ka kama ma ka sada zumunta ka girmama iyayenka wato dole ne mutum ya dora binciken kanshi dole ne mutum ya dora binciken ayyukan shi ya dora binciken zuciyar shi abinda wannan zuciyar tashi ta mai umarni na aikace ya aikata idan ya gano cewa akwai tawaya to yi kokarin cika wannan tawayar ya yi kokarin cika wannan gibin da wannan wato barakai tun kamin ranar da babu damar cikawa ta zo idan ya gano cewa wannan zuciya ta tunkuɗa shi ya aikata ayyuka na sabon Allah da zunubi tun kamin lokaci ya kure mai sai ya tuba ya yi istighfari ya nemi kusancin Allah ya nemi yahuwa ta Allah tabaraka wa ta'ala idan ayyukan shi wanda zuciyar shi ta tunkuɗa shi ya aikata ya zama ayyuka ne na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka ne na biyayya kai ya dace sai ya farin ciki bayan ya yi farin ciki kuma ya nemi Allah ya taimake shi ya ɗore akan haka ya ci gaba ya dawwama har zuwa ƙarshen rayuwar shi domin mai imani bai ga ranar dakatawa ba ko ranar hutawa game da biyayya ga Allah saboda Allah cewa yayi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin kai tabbatar ubangijinka har sai ka ji kanka cikin kabari mutuwa ta zo maka matukar baka ji kanka ba cikin kabari to ranar denawa ko ranar gajiyawa bata zo ba idan ka gajiya wata kila makirci ne da kutun fila irin ta shaitan yan uwa musulmi binciken rai mutum ya binciki kanshi da kanshi wannan yana tunkuɗa mutum yana jan mutum zuwa ga alheri dukkanin alheri yana sanya mutum ya shiga cikin samu waɗanda za su samu dacewa a rayuwarsu ta duniya kamin su je ga lahira yan uwa musulmi kamar yadda yin waci da kai mutum ya zama bai damu da kanshi ba me ya aikata me yayi oho bai dame shi ba wannan yana da hatsarin gaske bin son zuciya da hana zuciya abinda take so ka zama kai duk abinda kake so kai ya ishi mutum sharri ya ishi mutum bala'i a ce duk abinda yake so sai ya yi shi in na aikatawa ne sai ya aikata in na ci ne sai ya ciyo duk abinda ka ji zuciyanka tana so sai ka yi a kai ba mutum ba ne mutumi ne kai domin mutum baya aikata haka mutum shine wanda yake iya gidan kanshi da kanshi zuciyar shi tana son kaza amma ya ɗora shi bisa sikeli na au ya gano sharri ne matsala ne zai za mai tozarci zai za mashi kaskanci tun a nan duniya zai ja mai wulakantuwa da shiga uku sau uku gaban Allah ba zai yarda ba ya ma wannan zuciyar irin su ne Allah yayyaba a cikin suratul nasi'at Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih amma wanda ya tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi wa nahan nafsa anil hawa kuma ya hana ransa abinda take so fa innal jannata hiya al-ma'wa to lalle aljanna ita ce makomar shi duk wanda ya tsoron a tsaida shi gaban Allah a mai hisabi zuciyar shi tana son abu amma ya gano ba daidai bane ya saba mata ya hana ta Allah yace fa innal jannata hiya al-ma'wa lalle aljanna ita ce makomar shi kuma dan uwan ɗayan mai bin son zuciya duk abinda zuciyar shi ta nuna mashi zai tahiya ba bincike ba shawara ba dubawa ba tunani to shine Allah ya ce wa amma man tagha amma wanda ya ketare iyaka ya wuce dokar Allah wa athara alhayata ad-dunya ya zabi rayuwar duniya ya hita ta fa innal jahima hiya al-ma'wa to lalle wannan wutar jahannama ita ce makomar shi Allah ta'ala ya mamu tsari da haka yan uwa musulmi dole ne kowanne daga cikin mu ya faɗa wa zuciyarci cewa ta tuba mutuwa tana nan gab da shi wataƙila kusa take ba mu sani ba mutum ya saba wa son zuciya bai bushe ba yana hallakarwa ya hallakar da mutane da yawa kuma yana ci gaba da hallakarwa saboda haka karka yarda ka zama cikin wato waɗanda ya kai su ya baro yan uwa musulmi mu dubi irin yadda mutuwa take ma mutane shiga bazata yanzu dole ne mutum ya dora binciken kanshi kamin Allah ya bincike shi ko watakila binciken Allah zai zo mai da sauki yan uwa musulmi binciken kai da kai girmama kai ne kiyaye kai ne kare kai ne
wato watsi da kai, mutum yayi watsi da kanshi baya binciken kanshi, me na aikata a yin nan nawa, alkhairai nawa nayi, kusakurai guda nawa nayi. Wannan wulakanta kanshi ne. Duk wanda baya binciken kanshi ya tozartar da wannan rayuwa tashi, wato ya wulakantar da ita. Allah madaukaki ya ce wa nafsin wa ma sawaha, yana rantsuwa da rai da wanda ya daidaita halittarta. Wa nafsin wa ma sawaha, sai ya ce kad aflaha man zakkaha, hakika wanda ya tsarkake ran shi ta hanyar bincikenta da ɗora ta akan daidai, wannan ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassaha, wanda yayi watsi da ran shi bai damu da bincike ta ba, ya tozartar da ita, Allah ya ce wannan ya tafi. Don haka binciken kai yana taimakawa. Hafizul Hakami Allah yi mai rahama ya ce ka tsaida ranka, zuciyanka ka tsaida ta inda al'amri, a wajen umarnin Allah, ka aza ta ka gani hal fa'alat, shin ta aikata wannan hai, sannan ka dawo da ita wajen ababen da Allah ya hana. Hal naza'at, ko ta daina, idan ta daina to ta kubuta game da abin da yake wajabta samun babbar ukuba. Yace idan wannan zuciya taka ta zama tsarkakka, fahmadil maula mutahhiraha, to ka gode ma Allah saboda shine mai tsarkake zukatan bayi ga hannun Allah suke. Ka gode mashi, kuma sannan ka ci gaba da dawwama akan godiya gare shi, domin ni'imar Allah ta dawwama akan ka. In kuma ka gano cewa ran nan taka tana saba wa ubangiji, to kai ma ka saba mata, kuma ka fahimci cewa makiyarka ce, ka rike ta matsayin makiyiya. Ka yi hankali da cewa kan ranka ta kai ka takaburo inda ba za ka dawo ba. Yan uwa musulmi, mu yi guziri na ayyukan alkhairi. Rayuwa tana tahiya, lumfashi kidaya shi ake, kididdige shi ake yi lumfashin da muke. Wani mai hikima ya ce bubbuga wa zuciyar ɗan adam tana faɗa mai cewa rayuwar nan 'yan mintoci ne kawai da 'yan sekunduttuka. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu yi guziri, kar mu yarda mu zamo cikin wanda za su yi tahiya amma ba mu ɗauki guziri ba. Wani mai hikima yana cewa yanzu ka yarda ka zamo abokin tahiya cikin wata gayyar jama'a, kowa na da guzirin shi, kai baka da guziri. Ya ce sasan da mu irda fita da gairi zadi, ai kau za ka yi nadama idan ka yi wannan balaguro ba guziri. Za ka taɓe lokacin da mai kira zai yi kira ka zo ka yi tsaye gaban Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya mu gafara kurakuranmu, Allah ya yi mu zunubanmu, Allah ta'ala muke roƙo da rahamar shi ya bulbulo, ya bungulo, ya mako, ya shatato albarkoki da rahamomi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ta'ala ya bulbulo mu rahama da alkhairai. Duk abin da ya tsaye Allah ya motsa shi, duk abin da ya zama cikas Allah ta'ala ya dafa mu akan shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya shigar mu cikin duk abin da ya zama barazana ko matsala ko kalubale. Allah ya kama mu kwanciyar hankali da lumana da zaman lahiya da sanyar rayuwa da rahama. Allah ta'ala ya sada mu da alkhairan shi a duk inda muka dosa a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu kurakuranmu. Allah ya taimaki ƴan uwan musulmi, ya ba su nasara a cikin garin Falastin. Ya Allah muna roƙon ka taimake su akan Yahudawa makiyansu. Ya Allah ta'ala muna roƙon ka taimaki musulmi a duk inda suke a faɗin duniya, gabacin duniya ko yammacin duniya ko arewacin duniya ko kudancin duniya. A duk inda suke Allah ta'ala ka ba su taimako na musamman, ka warkar da marasa lafiya a cikin su, wanda suka ji rauni Allah ta'ala ka gaggauta warkar da su daga cikin su. Waɗanda suke cikin hali na tsanani Allah ka kawo musu sauki. Waɗanda suka mutu Allah ka karɓe su a matsayin shahidai, ka yahi musu kurakuran su. Allah muna roƙon ka bukatoci na alkhairi da muke da su jirgin, Allah ta'ala kai ne mai biyan bukatu. Allah ka biya man bukatocin mu baki ɗaya da rahmar ka, wala haula wala quwwata illa billah. Mu tsaya da sallah.